A ci gaba da korar jakadun ƙasashen waje wanda ke zaune a jamhuriyar Nijar da sabon shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani ke yi, a yanzu ma mun samu wani rahoto da ɗumi-ɗuminsa wanda aka wallafa daga shafin Damagaram Post, inda suka haɗa da wannan zungureriyar takarda wadda ke nuni ta fito ne daga mahukunta a jamhuriyar Nijar, inda rahoton ke cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya ba wa jakadan ƙasar Jamus awa 48 da ya gaggauta ficewa daga ƙasar, kamar yadda aka wallafa a shafin na sada zumunta. Tun dai a daren ranar 25 ga watan 8 ɗin shekarar 2023 ne ake ganin wannan takardu na ta fitowa, wanda a cikin takardun aka ga sa hannun shugaban ƙasar Abdurrahman Chani, wanda ya kori jakadun ƙasashe irin su Najeriya da Jamus da Cote d'Ivoire da kuma sabuwar jakadar Amurka wadda aka kawo jamhuriyar Nijar ɗin, ciki kuwa har da jakadan ƙasar Faransa. Sai dai daga ƙasar Faransa sun ce su ba su yarda da wannan kora da sojoji suke yi ba, domin har yanzu ba su aminta cewa soja ne ke mulki a jamhuriyar Nijar ba, inda suka ƙara da cewa har gobe Mohamed Bazoum shi suka sani a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, kuma babu wani soja da ya isa ya kori jakadan Faransa daga jamhuriyar Nijar, inda ba su ga sa hannun shugaba Mohamed Bazoum akan takarda ba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya ya kuma ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.